kuna da labarin namijin mafarki ko matan mafarki? To wannan wani aljani ne guda ɗaya takfa wanda yake iya canzawa domin ya yi lalata da namiji a mafarki ta hanyar zama siffar mace, yana gamawa sai ya rikida kuma ya koma siffar namiji sai kuma ya je ya samu wata mace ya yi lalata da ita a mafarki. Kun ga kenan jinsi ɗaya gare shi, shi kaɗai ne namiji ne kuma wato ba macen shi. Wannan aljani a siffar shi ta asali wato ta namiji ana kiransa da incubus, amma idan ya rikida ya koma mace domin ya sadu ko ya kwanta da namiji a mafarki ana kiransa da succubus ko kuma succubus. Amma me yasa incubus yake so ya rinka lalata ko saduwa da bil'adama a cikin mafarki? Dalili shine wato yana so ya samu 'ya'ya, wato ya hayayyafa, ya faɗaɗa, ya yawaita, amma sai dai gashi ba a yo macensa ba, duk da yana da dama ko yana da baiwar ya rikida kuma ya koma mace. Hakan yasa idan ya samu dama sai ya rikida zuwa siffar wata mace da namiji ya sani ko wata mace da namiji bai sani ba. Yana gamawa sai ya ɗibi wannan ruwan daga namijin sai ya kuma rikida ya koma namiji domin ya je ya samu wata mace bil'adama ya sadu da ita domin ya zuba mata wannan ruwan a jikinta. To ba ku san wani abu ba ma, kun san bincike ya nuna idan incubus ya sadu da mace bil'adama za ta iya ɗaukar ciki, amma ya haka ba so ɗaya ba so biyu, ko kuma idan tana ciki idan ya sadu da ita ɗin cikin zai iya ɓarewa, ko kuma saduwa da macen bil'adama zai iya haifar mata da zubar jini. Me yasa haka? Ga dalili. Amma kafin nan ga wani albishir zan baku na wannan littafi. Wannan littafi ne mai ilimin da baka taɓa samun irin shi ba. Idan kana so ka san halin mutum kafin ma ka zauna da shi, wannan littafin zai sanar da kai duk halin halayyar mutum da illolin mutum, weaknesses ɗinsa na ƙasansa ta hanyar duba harafin farko na sunan mutumin. Misali in sunan shi ya fara da A, me halayyarsa, menene illolinsa, me matsalolin shi a rayuwa, menene shawarwari da aka bashi, idan mutumin na yana soyayya me yake so daga wajen masoyan shi, wani irin aiki ne ya daidai da shi a rayuwa, wace irin sana'a ce za ta yi daidai da shi a rayuwa, ina ya kamata ya zauna a rayuwar shi. Duk irin wannan abu yana cikin wato wannan littafin. Kuma akwai hard copy ɗinsa wannan, akwai kuma ebook ɗinsa wanda shi ya fi wannan ma girma da kuka gani, ya kai wajen 500 pages da ya ƙunshi tarin ilimummuka da za ka san sunan mutum, wani irin sha'awa, wani irin abubuwa yake sha'awa a rayuwar shi, a soyayya me yake so a yi mashi da zai zama farin ciki a rayuwar shi. Saboda haka duk mai son wannan littafin sai ya tuntuɓe ni a DM ɗina ko kuma ya kira wannan number waya 081 12 111 444 ko kuma ya chatin ɗina ta wannan lambar 081 12 111 444 ta WhatsApp domin samun ebook, wato littafi soft copy na littafin wanda yake ya kai 500 pages, ko kuma samun hard copy na wannan littafin wanda duk inda mutum yake za a iya tura mashi wannan littafi. Wannan littafi ne wanda in ka mallake shi, idan kina da masoyi ko kana da masoyiya za ka karanta mata halayyarta, suna mamaki, za su yi mamaki ta ina ka san wannan halin, kuma da shawarwari da aka basu domin su zauna. Dalilin rubuta littafin shine da a samu zaman lafiya a rayuwa. Kasa in ka san halin mutum za ka ci maganin zama da shi, shine hikimar rubuta littafin. Sai na dawo a ɓangaren magana can ta incubus da yake rikida, wato aljini da yake saduwa da bil'adama a mafarki. Shi namiji ne amma yana rikida kuma ya koma mace ya sadu da namiji, sannan ya rikida koma namiji ya sadu da mace. Wato sai kuka ji abin kamar tatsuniya ko? Wato ba aya ko hadisi a kai. Amma kun ga akwai ilimummuka da yawa da aka samu ba daga cikin addini ba. Amma ku sani kwanciyar mafarki da wannan iskar zai iya haifar muku da cututtuka, wasu ire-iren cututtuka, ko kuma yanayi na kunci a rayuwarku, ko rashin sa'a, ko kuma irin dannau ɗin nan wanda yake daddanne ku a bacci, ko kuma haihuwar wasu 'ya'ya wato a duniya ta aljanu, ko kuma a haifi rabi mutum rabi aljanu, wato wanda ake kira da half spirit child. Irin wa'annan 'ya'yan akwai su a cikin mutane bil'adama,
ko bari ka je yadda ake gane su. Idan ka gansu za ka yi idanunsu kamar na mage haka, kuma in ka kalla idan nasu za ka iya jin tsoro haka a jikinka. To abubuwan da ke iya haifar da wannan matsala ta kwanciyar mafarki su ne kamar haka, shi ne kamar wasa da ibada ko sallah, kamar yadda malami mashahuri masanin fassarar mafarki da yake a nan cikin Kano ya faɗa, wato Alhaji Aminu Y Fage. Sabida haka yana da kyau mutum ya kiyaye ibada, sallah, a rinka kwanciya da alwala da tufafi masu tsarki da tsafta, kuma a yawaita addu'o'i na kariya daga sharrin shaidanu ko aljanu. Na gode, ni ne naku Sanusi Yahuza. Fatan alkhairi.